Barka da zuwa tashar Arewa Prince TV. Mulki ko sarauta, kashi na 12. Idan mai sauraro bai manta ba, 20 da ya gabata mun tsaya ne a daidai lokacin da Ayman ya shiga toilet ya yi kusan awa 1.5 yana wanka kafin ya fito. A wurin shirinsa ya ɗan ɓata lokaci sosai, ya nufi gurin ummansa. Jakadiya na ganin shigowarsa ta zube ƙasa, tana gaida shi tana faɗin, Allah ya ja ran ɗan sarki Yarima mai jiran kujerar mulki, da fatan ka tashi lafiya. Bai ko amsa ba, hasali ma ko kallon inda take bai ba, daman ta san ba lalle bane ya amsa. Sai ta tashi ta fita, ya rungume ummansa yana murmushin maganar umma. Murmushi ta yi ta riko yatsan ta ce, Yarima, ta yaya hakan ta faru? Me ya ji ma ciwo haka? Ya yatsa na fuska ya sumbaci goshinta, kana ya janye hannun yana yarfewa. Ya ce, yau ina son ziyarar asibiti umma, idan Abba ya sauko ki faɗa masa zan yi aiki yau sai na dawo. Ta ce, me yasa ba ka son gaya mana abin da ya sami hannun naka? Da gani wannan abin ya baka wahala, kuma yana wahalar da kai. Ya dubi yatsan kafin ya maida kallonsa gare ta ya ce, umma, wannan ciwo ne ba wahala ba. Abu biyu ne da na taɓa wahala da su a rayuwata. Abu biyu ne da ya taɓa bani wahala a rayuwata. Na farko, sanda na tuƙa mota da kaina na je Butik na haɗu da Afiya. Kin san da wannan? Ta girgiza kanta cike da mamaki tana kallonsa, ashe daman sun san juna. Abu na biyu da ya ban wahala a rayuwana, ya zama disgrace a gare ni a matsayina na mai mulki da sarauta. Time ɗin da na ci abinci a ɗakin kika zo ɗaukan plate ɗin na hana ki, na ɗauka da kaina na kai kicin, bayi suna kallona. Umma, ranar na ji haushi sosai har na so na hukunta kaina, kuma na so na hukunta bayin da ke duk gidan nan mata gaba ɗayansu, amma sai kuma ya shiru yana kallon umma. Wannan ce kawai yana kallon ta, sannan ya ce, umma, wannan ce wahala kawai da na san na taɓa yi a rayuwata. Sai dai kawai dai. Sai ta ce, next time ba za ka ƙara ɗaukan plate da kanka ba. Yarima, still girmanka da na sarautarka bai faɗi ba. Ya yi murmushi kana ya juya zai fice. Ta ce, Afiya fa tana ina? Yau duk ba ta zo ba. Ya taɓa bakinsa ba tare da ya ci babban ba, ya fice. A asibiti yana shiga, ma'aikata suka soma zubewa suna gaida shi. Sai wani cika yake yana ɓata rai, kamar wanda aka tilasta wa zuwa asibitin mahaifinsa ne. Yana isa ofis ɗinsa ya tarar da Bilal zaune. Ya ce, wai kana nufin kana Najeriya ne? Kai fa baka da kirki wallahi. Bilal ya tashi yana kallon guard ɗin da ke tare da shi kafin ya maida kallonsa gare sa. Ya ce, jiya na dawo, mommy na ce ba lafiya, na zo da ita tana emergency. Yarima ya zauna yana gyara alkyabbar rigarsa. Ya ce, satin nan nake son zuwa Phoenix, I miss school. Bilal ya ɓata rai ya ce, baka ji me na ce ba ne? Mama na ne ba lafiya, tana emergency, kuma kai nake so ka duba ta. Oh God! Ya taɓe goshinsa, alamar Bilal na takura sa da yawa. Ya janyo wani files ya shiga dubawa. Bilal ya kwantar da murya, sanin halin abokin nasa. Ya ce, Ayman, mama na fa ce, ashe har da ni kake wulaƙanta? Ya ce, komai zan mata. Yarima ya ce, komai zan mata,
kai ma za ka iya mata, na ga matakin karatunmu ɗaya ne ko? Ya ce na sani, ba zan iya ba ne, jikina ne a mace. Jikina ne a mace yake, please help me Yarima. Yarima ya tashi yana yatsa da fuska. A wani gad aka kai ta? Bilal ya gaya masa, ya juya ya fice, jin emergency take yasa yake sauri. Tafiya yake yana sanya guard gloves, hand glove a bayansa, ana cire masa alkyabba. Gab da zai shiga ɗakin da take, suka gama shirya masa lab coat. Ɗaya daga cikin ɗabi'unsa kenan idan zai shiga aiki ko kuma bayan ya shigo aiki yana tafe ana shirya sa. Idan ma ya fito daga aiki ne, yayin da yana tafiya kuma ana cire masa lab coat ɗin jikinsa, ana mayar masa da alkyabba. Wasu daga cikin mutane wannan ɗabi'a tasu na matuƙar burge su, wasu kuma abin na matuƙar ƙona musu ransu. Sai dai wasu suna jin cewa ina ma su ne a wannan matsayin, don halinsa da iya ƙasaitarsa yana burge su. Sai dai kuma ba za ka taɓa iya ganin murmushinsa ba, kuma ba za ka taɓa iya ganin ya yi murmushi ba. Al'amarin Yarima yana shiga bai yi jima ba a ciki ya fito, yana tafe yana zare hand glove a cikinsa. Da ƙasaita ko ta kan Bilal bai bi ba, ga fadawa birjik a asibitin, guard ɗinsa na biye da shi a baya, yana tafe yana yatsa na fuska. Ma'aikatan asibitin sai zubewa ƙasa suke suna gaisuwa, nurses da likitoci, amma duk a cikinsu ba wanda ya kula, ballantana ya amsa. Cak suka ga ya tsaya a harabar asibitin, suna ganin haka suka san akwai matsala, tabbas akwai abin da ya faɗi daga hannunsa. Dama duk abin da ya faɗi daga hannunsa baya magana ko ya nuna wata alama abinsa ya faɗi, sai dai kawai ya tsaya cak. Masu take masa baya su je su duba su gani. Haka kuwa aka yi. Da yawa suka je su duba su ga menene ya faɗi. Suna isa asibitin suka duba suka ga ashe rawaninsa ne ya manta bai ɗauko ba. Har wata nurse ta ɗauko za ta kawo masa, da sauri suka karɓa suka fito. Wani abin sai sarauta. Aka buɗe masa mota, ya jima a tsaye kafin a cire masa lab coat ɗin jikinsa, aka musanya masa da alkyabba. Suka naɗa masa rawaninsa sannan ya shiga mota. Kusan motoci 10 ne a jere da juna bayan tasa mota, kuma ga biyu can a gaba. Mutane sai kallon ikon Allah suke yi. Wannan da me yake takama, mulki ko sarauta? Sannan aka iso gidan fadawa. Sanda suka iso gida, baya da ya nufa ya zauna gaban mai martaba kamar kullum, ya tankwashe ƙafarsa yana kallon fuskarsa da murmushi ya ce, barka da tashi Abba. Ya ce, ya lafiyar hannu? Ya yatsa na fuska ba tare da ya amsa ba, ya janyo inibi ya kai bakinsa. Sarki ya ce, jiya na tura ka mitin, amma baka zo ka yi min bayanin yadda kuka yi ba. Yarima ya ɗan kalle sa kafin ya ce, sun yi magana ne akan abin da ya shafe su. Yadda na lura sarakuna na ji da mulkinsu, shi ya sa na fito musu da nawa ƙasaita. Sun yi magana akan rashin wadataccen asibiti, rashin wadataccen abinci ga talakawansu, da kuma rashin ruwa da talakawansu ba su da wadatuwa da shi. Sarki ya ce, kai akan me ka yi magana? Me ka lura yana damun talakawa?
Yarima ya jefar da inifin da ke hannunsa ya ce, Abba, ba ma talakawa kaɗai ba, ai yanzu duk 'yan Najeriya suna fama da rashin kuɗi, abinci, makarantun boko da islamiyyu sai a rasa ilimantattun malamai. Ƙauyuka ba wuta, asibiti ba ƙwararrun likitoci. Sarki ya tashi daga kishingiɗen da yake cike da mamaki yana kallon Aiman don bai taɓa zaton ya san matsalolin rayuwa ba. Ya ce, Yarima, gaya min me ka gaya musu game da waɗannan? Ya ce, Abba, na ce laifin sarakuna ne. Ai mulki ba hauka ba ne, kuma mulki ba haka yake ba. Kuma sarakuna, ku kuka cire hannunku daga komai kuka bar wa gwamnati. Gwamnati ta yi. Sarakunan da muka bar ma gwamnati ta yi. Sarakunan da suka sa ido kan komai suna taimakon talakawansu, sannan suna samun labarai daga fadawansu. A da ko haihuwa aka yi dole sai sarki ya sani ko mai anguwa. Yanzu fa kai za ka bani amsa da kanka, Abba. Kai za ka bani amsa da kanka, Abba. Na gaya musu sarakuna sun fi gwamnati hulɗa da jama'a, kuma sun fi gwamnati sanin halin da al'umma suke ciki. Ranar tashin alƙiyama ana fara hisabi da jini, sannan a yi da manyan malamai, masu kuɗi, shugabanni, sarakuna. To wannan ma ya ishe mu ishara. Mu dage mu ga yadda 'yan ƙasa suke tafiyar da rayuwarsu. Allah ba ruwansa gabaki ɗaya. Allah ba ruwansa gabaki ɗaya zai haɗa ya yi mana hisabi ranar gobe ƙiyama. Rab gabaki ɗaya kake ji fadar ta cika, ta ɗauka ta tafi. Sarki saboda tsabar murna yake kamar ya haɗe Yarima. Ya ce, a tunanina ban taɓa sanin ka san wannan ba. Yarima, na ɗauka mulki, sarauta, isa, takama da ƙasaita baka san komai ba bayan wannan. Baka san komai da ya shafi rayuwa ba. A duniya ba, ashe ban sani ba, kallon kitse nake wa rago. I am proud of you, my son. Ko yanzu na mutu na san za ka iya gadon sarautata. Yanda nake ji ma yanzu zan iya sauka na naɗa ka a matsayin sarki. Amma na yi ma alƙawari da ka kammala karatunka zan sauka daga kujera na naɗa ka. Nan da nan fadawa suka zube ƙasa. Sai faɗi suke godiya yake ran shi da Yarima na miƙa godiya. Aiman kuwa kansa a sunkuye ya ɗago kai yana kallon mahaifinsa ya ce, Abba, next tomorrow nake son komawa school. Sarki ya ce, Allah ya kai mu, amma tare da lafiya za ka je. Nan da nan annurin fuskarsa ya kau tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Ya turnuƙe fuska yana faɗin, Abba, gaskiya ba zan je da ita ba. Ai abokaina, friends ɗina, ai sai su min dariya. Kowa bai da mata sai ni, kuma matar ma wannan ƙaramar yarinyar. Sarki ya ce, lallai Yarima, ashe har yanzu baka sauya ba. Kana nan akan bigiranka. To bara ka ji na faɗa ma. Dole za ka tafi da ita, kuma dole ne za ta bi ka. Dole ne Afiya za ta bi ka. A can za ta zauna, kuma a can za ta ci gaba da zuwa makaranta. Jiya Bilal zai dawo, na sa ya samo mata admission, kuma a makarantar ku a nan ta samu admission, kuma nan za ta ci gaba da zuwa. Da kake za ka je ko kana so ko ba ka so,
ko ba ka so dole sai tare da za ka ji. Ya tashi zuciya tamkar za ta fashe da kuka. Ya ce yanzu Abba fi sabilillahi sai da ka gaya masa ina da mata. Ya ce na yi kama da maƙaryaci ne? Abba ba tare da ya yi magana ba ya juya ya fice ransa a matuƙar ɓaci. To masu sauraro, a nan za mu dakata wajen karanta wannan ƙayataccen labari na mulki ko sarauta. Ku dai ku ci gaba da bibiyar littafi har mu kai ga gaci. Labari ya ɗauko zafi. Ku ci gaba da yi mana sharing group ɗin ku na wasu Facebook. Mun gode.